Amincin Allah ya tabbata a gare ku. A yau cikin wannan tsari namu na koyarwa ta hanyar sashen YouTube za mu ba da bayani ne akan resistance electric ko electric resistor ta hanyar yaren English ko kuma lantarkin juriya ta hanyar yaren Hausa. Kafin nan za mu yi tunatarwa bisa kan wasu abokan tafiya na wannan lantarkin juriya. Da farko za mu ga tension electric ko kuma electric voltage, shine bambanci tsakanin mashiga da mafitar kofofin wutar lantarki. Bambanci tsakanin mashiga da mafitar kofofin wutar lantarki. Idan kuka ɗauki wutar lantarki za ku ga cewa akwai hudoji guda biyu ga wata uku ce, to ciki akwai mashiga akwai mafita kamar yadda kuke gani bisa kan wannan hoton. Sannan kuma ana wakiltar electric voltage ko kuma tension electric ne da alamar wannan U, wannan symbol na U. Sannan kuma abinda aka auna din ana kiran shi da volt, shi kuma ana awon ne da na'urar voltmeter, ana wakiltar shi da alamar V wannan ne. Idan za a auna tension electric ko kuma electric voltage ana amfani ne da na'urar voltmeter. Misali ga mu da battery, ita na'urar ana jera ta ne layi daya da mabadar wutar. Misali ga batir, muna da batir, ga na'urar multimeter wadda tana iya auna abubuwa daban-daban. Yanzu mun aza ta bisa kan tsarin da za ta auna tension electric ne. Shi tsarin da muka auna aza ta shine ta auna tension electric ko electric voltage. To yanzu idan za a auna mun ce layi ɗaya ake ɗora da mabadar wutar, kenan za a ɗauki jar waya wadda ita ce mashigar wannan na'urar ta awo, za a ɗora ta ga mafitar waccan na'urar ta mai bada wuta. Wato misali wannan batir ne, za a ɗora jar waya ita ce mashigar wannan na'urar awon, za a ɗora ta da bisa kan wurin ja, wurin inda ke da plus ko plus, wato wanda ke da shaidar ja na batirin. Sannan kuma za a ɗauki ita bakar, ita a ɗora ta ita ma bisa kan wadda ita ce bakar, ita ce mafitar na'urar, za a ɗora ta bisa kan mashigar batirin. Idan aka ɗora ta misali yanzu za mu ga cewa lambobin ƙarfin wutar batirin za mu gan su ce ga sunan na'urar ta auna su 12.51 shi na ya auna. Sannan sai mu shiga intensity da current electric ko electric current, shine kuzarin kwayoyin electron da ke yawo cikin da'irar haɗin wutar lantarki. Ana wakiltar shi ne da alamar E. Sannan kuma ana auna shi da ma'aunin na'urar ammeter wacce ake wakilta, abinda awon da lambobin da aka auna su ne ake intensity din. Ana a bayan su ana wakilta da, ana kiran shi ampere, ana kiran shi ampere ne ake kiran shi ko sannan ana wakiltar shi da alamar A ke wanda kuke gani haka. Idan za a auna lambar ƙarfin intensity da current ko kuma electric current, ana sanya na'urar ammeter ne jere da na'urar da ke amfani da wutar lantarki. Ana jera su ne kinan anseri cikin harshen yaren faransanci. A misali muna da batir ga yana, muna da yawa wannan kwayakwai ne masu ba da wuta.
za mu auna intensity current ɗinsu ko kuma electric current ɗinsu ta hanyar wannan na'urar ta multimeter da za mu maida ta bisa kan tsarin ammeter ko ampermeter. Idan za a auna electric current ko kuma intensity current ne mun ce layi ɗaya kenan za a ɗora waya ta na'urar da ke shan wuta, wannan waya ta wannan yan hiltulun din za a ɗora jar waya ita ce mashigarta, za a ɗora ta gabatirin wajen da ke da alamar ja wato mafitar batirin, sannan sai a ɗauki bakar waya ta ita wannan yan abin sai a ɗora ta bisa kan jar waya ta ammita, sannan ammita bakar abin mafita ammita za a ɗora ta bisa kan mashigar batirin. Yanzu yayin da gashi yana auna waccan yan kwayakwayen nan sun kama, sannan kuma ita na'urar awon tana auna wutar da suke sha ƙarfin wutarsu wato ampere ɗinsu ko kuma ɗinsu. Za mu shiga kuma a cikin wani abokin tahiyar na lura wato puissance electric ko kuma electric power ta harshen English ko kuma in ce ikon wutar lantarki ta harshen Hausa. Shine nauyin wutar na'urar da ke amfani da wutar lantarki ke sha a duk sakan ɗaya, nauyin wutar da take sha a duk sakan ɗaya. Ana samun ta ne ta hanyar tara tension electric ko electric voltage wadda ake wakilta da alamar U da intensity du courant electric ko kuma electric current da ake wakilta da alama E. Kenan ita kuma puissance electric ne ana wakiltar ta ne da alamar P ko P. Kenan za a ɗauki kuma ana auna ta da ma'aunin wattmeter ko kuma wattmeter da ake wakilta da nau'in ma'aunin watts da ana wakilta ta ne da alamar W shi nan W ke wadda ke idan za a nemo ita puissance electric ana amfani ne da wannan gashi nan wannan dabarar ake amfani da ita ta ce P shine P egala kenan tension electric da wannan U ko U multiplied to I ko kuma U multiplied par E shine ake da wannan ne ake nemo nauyin ikon wutar lantarki, shine da shi ake nemo ikon wutar lantarki. Ita wutar da ake sha misali wutar da wannan ke amfani da ita, wutar da wasu golob ko kuma ampul ko kuma wasu fan ko fanka ke amfani da ita, ana auna ta ne da ma'aunin kilowatt. Wutar da ake sha kilowatt hour wadda ake wakilta da alamar KWH kada KWH. Misali a cikin ma'aunin wuta na wutar lantarki kamar wadda kuke gani wannan hoton, akwai wasu nambobi kuna ganin su suna yawo, ma'auni wanda kamfanin wutar lantarki ke sawa a cikin gida. Ana samun wutar lantarki ne ta hanyar lambar karfin wutar wato lambar karfin ikon wutar abinda ke shan wutar tare da awoyin da yana shan wutar. Misali idan muna da fanka cikin gida, fanka mai karfin fanka idan tana da karfin wuta, misali idan karfin wutar ta ne, idan karfin wutar ta ikon wutar ta yana 100 wato 100 watt
kenan in wannan fanka za ta yi awa 4 tana aiki, idan za ta yi awa 4 tana aiki, yanzu za mu iya samu karfin wutar da za ta iya sha a tsawon wannan awar 4 ta hanyar yaya. kenan za mu ɗauki wannan 100 ɗin mu maida su a kilowatt idan za mu raba su 1000 zai kasance wannan 100 ɗin za ta kuma 0.1. kenan idan za mu nemo karfin wutar na awa 4 za mu tara su da 4. kenan idan muka tara da 4 zai kasance 0.4. wannan shine karfin wutar da wannan fankai za ta sha idan ta yi awa 4 a kunne. madalla nan za mu tsaya saboda kar ku tare mu a bangare na biyu domin samun ci gaba.